Ziyarar wakilan MDD a Mali za ta buƙaci ƙasar ta koma mulkin demokuraɗiyya. Ɗan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine farkon ziyartar ka shankinmu, ka taimaka ka danna mana kalmar abone. Ta hakan ne da zarar mun ɗora labarai ingantattu za ka same su ta hanya mai sauƙi. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Wakilan kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya za su ziyarci yankin Sahel a ƙarshen wannan mako, inda ake sa ran za su buƙaci gwamnatin sojin Mali da ta gabatar da shirin miƙa mulki ga fararen hula bayan juyin mulki sau biyu da aka yi a ƙasar a cikin watanni 9. Jakadan Afirka da na yammacin duniya sun bayyana cewar ziyarar wakilan kwamitin sulhu 15 zuwa ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji ba wai nuna goyon baya ba ne ga juyin mulkin da aka yi a ƙasar, sai dai buƙatar mayar da mulki ga fararen hula. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai. Ina ƙara tunatar da kai, idan baka danna kalmar abone ba to ka danna kalmar abone. Ta haka ne za ka samu sababbin labarai da zarar mun dora. Mun gode.